da mu ne ga baki ɗaya, kuma duk abin da ya samu malami ɗaya na sunna a Kano to yana da hannu ciki, domin cikin maganganun shi ya nuna cewa zai ɗauka musu mataki da zai iya. Don haka bismillah, kuma muna neman addu'a ga dukkanin ahli sunna na duniya ga baki ɗaya akan Ubangiji Allah ya tsine ma wannan ɗan siyasa na Kano wanda bai san girman addinin shi ba, bai san mutuncin malaman sunna ba, bai san mutuncin musulunci ba. Muna neman a ci gaba da yi mishi addu'a ta ko'ina wannan labari ya kai, muna biɗar wannan addu'a akan wannan. Kamar yadda aka sani, irin waɗannan mutane aka kuskura aka ba su goyon baya suka kai ga mulki, to ba mamaki za su ruguza dukkan masallatai na sunna. Duk da yake mun sani babu wani ɗan mace wanda ya isa a duniya yau ya ce zai hana mana addinin mu, ba wanda ya isa, ba wannan mai mulki. Ba muna sanar da 'yan siyasa na Najeriya da waje abin da ya sa suka ji mu mun yi shiru saɓanin lokacin da sojojin Najeriya suke mulki. An ga irin kalamominmu da matsayi da muka ɗauka, amma lokacin da aka dawo siyasa Najeriya an ga mun yi shiru, mun sa ido, har ma ƙarshe ga mu muna goya musu baya da siyasar su, tare da sanin cewa ko sun ci zaɓe kansu ne da iyalansu da masoyansu na jini za su ba muhimmanci. Amma tare da haka dai muna ba su goyon baya don mu ga cewa sun ci gaba da mulki matsayinsu na musulmai. To tun da sun dawo suna nuna su 'yan tasha ne, kuma suna iya cin mutuncin hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya sani cewa mu ma a shirye muke, mu dukkanmu 'yan Najeriya ne kuma 'yan boko ne, banda addini da muka karanta, kuma takaddunmu na boko sun isa mu yi takara ko wace irin kujera, amma muka yahe ta muka bar musu su ci gaba, mu kuma a ci gaba da mutunta addininmu da mutunta malamanmu na ahli sunna. So muna fata malaman Kano kada su biye mishi ya zama rigima, domin 'yan siyasa akwai waɗanda ke son su kawo fitina a cikin zaben Najeriya domin su rikita ƙasarmu ga baki ɗaya. To kada su biye ma irin waɗannan mutane, a yi haƙuri a ƙare zaɓe, kuma a yi ƙur'ani da addu'a da masallaci ya isa abin madogara bisa ga dukkan wasu abubuwa da za a ɗauka. So da Allah da 'yan agaji da almajirai da sauran malamai, da Allah a kai zuciya nesa kuma a yi haƙuri. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, kuma ka tsare mu ga dukkanin wani shaiɗan ko shaiɗanun mutane na aljannu ko na mutane waɗanda suke so su kawo mana fitina a cikin Najeriya. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu cika da imani, ya gafarta mu waɗanda aka zubar da jinan su ba bisa haƙƙi ba, irin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, da kuma Sheikh Lawal Albani na Zaria, da kuma Malam Dan Mai Shiya na Sokoto, da manyan malaman da aka kashe Gamborin Gala da Maiduguri da ƙasashe daban-daban cikin Najeriya, da kuma manufansu yanzu na son su kai ga malaman sunna